so ka gani a wannan hali. Ka daina kuka Sani, ka share idonka don Allah. Ka share idonka don Allah Sani. Haka ba hankali na yana tashi na ganka a wannan hali. Insha Allah ba komai Sani. Ba ka yafe mu Sani. Share idonka Sani na Sanin dan mama. Sanin dan mama. Da maka albarka Sani. God. Sanin dan mama. Sanin mata. Yay! Kwayar halitta. Kwayar halitta. Salin dan mama. Dan mama. Sanin dan mama. Gani ga mama na. Gani ga ɗana. Ga kuma sanin aiki. A cikin set ɗin kwayar halitta series. From the set of kwayar halitta. Yes. Yawa Allah. Ya bara zai faɗi. Kwayar halitta. Yawwa kwayar halitta. Set. Gani ga ɗana. Allah ka ba mu nasara. Kwayar halitta ba. Kwayar halitta. Kwayar halitta. Kwayar halitta. Ku kalli ƙwayar halitta. Kwayar halitta. A YouTube ɗinmu mai suna So Kwayar Halitta ne. So. Ga ikon Allah. Kwayar halitta. Ku ga inda uwa take hana ɗanta ya auri budurwa kuma daga baya ta zo tana da na sani. Kaga kenan ya kamata a rika ba zuciya abin da take so. Gaskiya. Saboda Gaskiya gudun na yi fadawa nadama. cikin matsala. A kin yi da dama? Na yi nadama da hana shi abin da yake so. To kin gani Dan a rika ba abin da rai abin da rai yake so. Su yi abin da suke so in dai bai saba ma addini ba. Wannan shine magana.